Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da warhaka masu kallon mu a wannan tasha namu na maganin gargajiya TV. A yau za mu tattauna akan wata matsala da mata ke fama da ita, wato sanyi na mata. Wannan cuta kan haifar da ciwon mara, ciwon baya, ciwon ƙafa da kuma rashin jin daɗi a jiki gaba ɗaya. Yawanci sanyi na mata yana shafar ‘ya mace idan jiki ya yi rauni, ko kuma idan aka shiga ruwa mai sanyi, ko aka yi rashin kariya a lokacin al'ada. Yanzu bari mu kalli yadda ake yin maganin gargajiya mai sauƙi da kuma yadda ake amfani da shi. Abubuwan da za ki yi amfani da su sun haɗa da habbatus sauda, ƙwayar habbatus sauda, citta da kuma na'ana'a, sai kuma zuma da kuma ruwan zafi. Yadda ake haɗawa shi ne, a ɗauki ƙwayar habbatus sauda a daka sosai ta zama gari, a yanka citta ƙanana-ƙanana, a ɗauki ganyen na'ana'a a tsaftace su, sai a saka su duka a cikin tukunya, a zuba ruwa mai kyau, a tafasa na tsawon minti 15 zuwa 20. Idan ya huce kaɗan, a tace ruwan. Ana iya zuba zuma ko da kaɗan, amma ko da ba zuma ma zai yi. Ana zuba zuma ne kawai don ya ƙara mai daɗi saboda ya iya shawuwa. Ga lokacin da za a na sha kamar haka: a sha da safe kafin a karya, da kuma da dare kafin a kwanta, aƙalla na tsawon kwana 7. Da izinin Allah wannan zai rage ciwon mara, kuma zai rage ciwon baya, kuma ya dawo da kuzarin mace. Amma ga wani ɗan jan hankali: ki guji zama a ƙasa, wuri mai sanyi kamar kan tiles da makamantansu, kuma ki guji amfani da ruwan sanyi. In son samu ne, ko da na sha ne, kar ki dinga shan mai sanyi sosai. Idan kika yi wannan duk kuma kika ga ba ki daina jin wani nauyin jiki da makamantansu da wani ciwon ƙafa ba, to ki gwada tuntuɓar likita domin ki ji ko matsalarki ba iya sanyi ba ne. Amma in dai iya matsalarki sanyi ne, insha Allah in kika sha wannan za ki ji sauƙi sosai, kuma za ki yi godiya da fatan alkhairi. Mun gode da kallon wannan bidiyo. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa, yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu a wannan channel na maganin gargajiya TV. Mun gode.